faɗin matini fitilar kwai haske sai kwai lagwani assalamu alaika ya nurul huda wassalatu alaika ya najmul huda assalatu alaika nazifi amada assalamu alaika ban fadima ne ai fadima tsoka ta jiki na sane assalamu alaiki da yabun shugaba wassalatu alaiki da yabun na gaba assalamu alaiki da yabun mustaba fadima diya ce gun al'arabi wanda rabi yake kira da lakabi ita fadima mata ce gun sali ita fadima sirri ce gun sali daraja da isara ma gun sali ali zakin Allah zakin mahadi ai zaman mulma na ku ne sanadi ita fadima zo kagun annabi ce ko waso fadima to ya yi fice ganin ki nake so ko zan rikice fadima ki yarje ce min ni na zo fadima ki zo mini koda da gizo son kowa na uwa gun hasani yin wanda da sake uwa gun husni wanda buri fadima dan yarda da ni haske na gidan ku kice min na shiga da ruwa na idanuna na ta diga su fadima aiki su far zahara su da san ku nazarce har kan makara wanda so ku ya dace mai gin bushira za ya shanya azaba marar wagafi shawara da ilahi da dokar ya tafi in ko ya zama tilasto ya ga tabi ina amda batu na su sai kai ladabi ni na ɗauke su uwa har dabi yau umma abi hani ke na riga na ko tsanani ba zai sa na saka fadima Hassan da Hussein duka muso domin kuwa su ne manzon mu ya so ya ce wa da Allah duk wanda ya so Fatima Hassan da Hussein rabu ka so kuma rabu ka kyale dukkan maraso Allahu yana son mai son Fatima kuma Allah bai son mai kin Fatima Fatima ki so na sau min ragama ni ko da yare na son babu guri yan mu abban ku ya kyala gari mata gidan alisannin ki kwana yawan fara'a ce ba ta da tsana ga yawan kyauta a gurin na tuna ba ta kora yau je ko baka je keken hali yar manzo yar dije domin ta ilahu ya aiko jibril ya zo gun sahibul bukari ya faɗa wa rasulullah al'amari ya ko za ka samu diya wadda diya wata babu diya ta mukarta ta daya domin ta samaniya ta canza kama aljanna ta canza rana haka ma yanayi mai kyau a dalilin fadima wanda kowa bani da komai sai ya da ni daɗe ni da san ahali har abada sai ya da Fatima